سلمان مجنون سلمان مجنون. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاتي يا هاتي كل ناسا هاتي يا جماعة كيف قارسوا باتا وجه بسم الله إنا لله وإنا إليه راجعون. يانزون أن لكتين يشغل يكيتي وادي صنكي جيكير أما ريكي ناغن ألامن صنكي كمودة تندى أكاز وأكا شغل شي منا أنا منا جرى أنا منا زمان والله هاتي أنا جدا أكباني لابارة أبن دي فارد ديارة نشيني نتاسو بيكي لبا كوشي ريبا وكين ديغا إلو وانن تاشر بيكالي كدوبا كباني الله في منا ما أكاين أبن ديارة آمون آمون هزي الله كشيري وطن نيارة آمون آمون أنا شو كم الله يبارك لك فيه. أنا من تندم كزوجي ناتي كمان أنا الله. هاي نالنا هو إنا إنه راجع. أقولي زايك يا جماعة كم هي مكجرين. كم هي مكجرين. كم هي مكجرين. أنا كلينا. نيجي تيجي كم ناسا. أيني ما سايكي. ينزل على وتشكي نا يتشين سيارة سامو بتشيني. زاني إيه شغام. إيه زاوكو إيه شغام كدوبا. A so de juriya na shabagar wiya na shiga wahala na shiga wahala Allah kai mana magani abu mu ba shi ga wannan ikon Allah to ajiya kuma ki duba ki ga ku duba ki ga yaran nan halin da yake ci sosai da kyakkyawa yanzu akwai mutum a wannan wajen hajiya da akwai tunda likitan ne ya faɗa ya ce da akwai ran Salman Salman a ce wa ya dawo hayyacinsa ina hayyaci a gurin wannan to ko koma za a hajiya a je a je ya zo isa ke duba shi subhanallah bari in ji masa magana idan isa ke duba shi anya ko ya ga sosai abin da ya kamata ya gani da zuwa bari in ji masa magana Allah ya sauke Allah iyaye ke yana numfashi yana numfashi to yana numfashi Allah ya kara sauki ya zo Allah ta daita wahala likita Yaya Dacha kai magana Dacha ya samu bacci ne amma nan da awa biyu zai dan farka dan bashi lokaci dan hutu yana nan ko a lafiya sa kada bacci kawai ya samu bacci ba masa to ake na gane kamar babu mutum kai nan da awa biyu Allah ya zai tashi to Allah ya sa an gode an gode Allah ya sa Allah ya sa Hajiya kiyi hakuri kiyi hakuri insha Allah zai miki na wuce irin masifa ce wannan wani irin tashin hankali ne ashe soyayya ta taba zama kiyayya daga mutun yana son ki shikenan sai ya zama tashin hankali yaran nan karabu da yarinyan nan an sha gaya masa abi ya gagara gashi yanzu tana nema ta kai mu ta baro mu ya tuce mu wallahi ai tsinan ne yarinya wannan yarinya Hajiya wannan yarinya ne raba karamar ai iskar yarinya bace tsinan ne yarinya ne ta dauka kilima mutun kamar kilima wa dabba Allah wajaran yaya irin wannan wallahi dinnan haka kurin ina zauni girma girma ina yin tsintar shinkafa ta Hajiya daga jin wannan abu wallahi kin ganni na taso na fito wujiga wujiga yanzu na bar shinkafa kashe ta kaji sun tsini sun tsintsince Allah ya baka lafiya gara da Allah ya saka ji ni gara da Allah ya saka ji ni barin samari kai alhamdulillah alhamdulillah sanin ya tashi kace ya tashi ya ka gafa a halin da mutun yake yanzu ne yayi tari shine na fita da sauri ma na je in kira ki da mu na lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu hakan ne ya tashi ka sa hannaji wani abu a cikin zuciyata haka din shine ya tashi inna lillahi likita doctor wa doctor nan gurin dan Allah Salman nake nema ina ne dakin da aka kwantar da Salman wani mara lafiyan da aka kawo ji waye Salman
gaskiya babu wani patient da aka kawo mana ne wannan suna mallan kaga jiya ba aka kawo shi ba fa yau ba fa ke da Allah da zaki shigo mana asibiti gringa mana shouting ne asibiti gurin shouting ne ni kaga in ba za ka gaya min ina yake ba kawai ka bar babu wani patient da aka kawo mana mai wannan suna da Allah ki fita kina mana shouting mun kawo mara lafiya suna ba sa san hayaniya da Allah ki fita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hajiya zaka koma hajiya sannu hajiya sannu na'am hajiya zaka fita zaka koma hajiya wace ce hajiya salma salma ta zo duba ni wannan irin mutumin banza ne wannan aikin banza ne muna ta faman dawainiya akan yaran nan amma ka ji wace yake kira daban shigo da ita Adila Abdul ka sa mun nake so da kai aje a kai rufin yarinyar nan police station gurin yan sanda duk inda take ko da ta gudu duk inda take aje a nemo ta in ba kamo yarinyar nan akai ba za mu samu kwanciyar hankali ba wani irin mulakanci ne wanda yarinya tana neman rayuwar ka amma hankalinka yana kan ta har wani gizo take maka mulakanci dan hala ba dadi nan lallai wannan abin akwai matsala a ciki jinmai haji hakuri zaki tofa masa falage da nasu da ayatul kursi Allah zai mana maganin abu insha Allah insha Allah yadda ta Allah ba ta ta ba na sauki na da jinka Allah ka yi kira hakuri wallahi dan lacin kidan la ga dan laki aje tana ciki eh tana nan ta sai yanzu za ta yi magana takalmin nan amma share ta ke kina ji barin ga miki gaskiya abinda kike ya burge ni kware ki tabbatar da mutane cewa ke gidan mu ce wannan abin yayi mun shi waye magana yayi takura min fe ba gurin nan fe na ta faman takura min da yamma ne kika saka min uku da daddare dasin nan ne da yamma yaya to ina zuwa an gama abinci eh an gama abinci to kin mun daidai lissafin da kika yayi kai yaya na gode wannan shine ya tabbatar min da ke jini na ci karfe duk wanda ya miki ki samu lokacin da kika yi wani ya ganki to kawai babu wani wanda ya ganna a gurin sai mutanen da suke gurin takura min yayi wai shi so ha baya ganewa wallahi ai yaya shine fa wannan wanda yake zuwa wanda ya zo ranan ku kamar duka wanda ya zagi uban mu okay wannan na gargaje din nan shine bai daddara bai da kika mai aiki ni kuma shine ne mai me gaba ɗayan nan kawai duka da zu da yamma hajiya ta gama abinci an gama me aka yi shinkafa da rai kutuma duk akwai kabeji Hadda salam. Ewo mun ci. Sa. Ewo mun dalla. Ran kawai yaya na. Daji ya ta rutu mun magana takalmin na ya sun barin cire. Kai na ruwa ne fa. Kuttumar uba na baby ne baran diddika. Na un ba san wakar ta ne yaya ne. Ke ki kawo mun dalla jira ne. Aso de juriya na shafakar wiya na shiga wahala akawa mudamu ai ka san in yanayin al'amuran ne gaba ɗaya sai a hankali eh to za mu duba mu gani ko yaya za mu to da lamarin ko ba haka ba to shi kenan babu da to malam sada Salam minti ɗaya na Allah ina zuwa mun kira Ikon Allah ana ganin ku kenan ya gida Hajiya Suhaila ya kake lafiya kalau wallahi kike kwana biyu lafiya gala ko buya wallahi lafiya lau ne bana nan ne ma na dan yi tafiya na dawo amma daga alamu biki san abinda Salma ta yi wa Salman ba ko me ya same shi kawai ki salwace ta cika wa Salman ba kuka
ai tunda na ga mun haɗu da ke mun san cewa miki san da faruwa rashin hankalin Salma da tunaninta ya kai har ta taka wani wuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaushe akai abin nan amma dai cikin shi dai da sauki ne ko to da sauki tunda har an ce musallamin shi a asibiti ne ma zan wuce ta can ne so ka gani ma aike nan akai amma insha Allah wa alhamdulillah din dai har gida na duba shi Allah ya bashi sauki Allah ya yaye mishi ya salamullah Salma kau dai wata magana ce nazo ma da ita ta alkhairi ta Allah tabbata mana da ita amin amin wato yar wajenka yar rukon nan da kuma yar wajen meru matar yaya na kenan shine take so a hada su da dan wajenka da yar wajenka ke so a hada su a wuri to wannan abu naji dadi kuma nayi murna kuma nayi farin ciki kuma na ba da goyen baya 100% duk hanyoyin da ya zamanto cewa ya kamata zan bi su wanda zai zamanto a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali to shikenan kawo ni zan koma kuma idan an je a ce a ita Hajiya mai rudin ni na goyi baya kuma na amince kuma na yadda madalla Allah ya ƙara zumunci wannan yayi da kyau to madalla to Allah ya kiyaye a gai samu da su a ce ina ga to to madalla a gai samu da su Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye Allah ba da zaman lafiya Allah har da kawunan su habba wannan abu na bu kowa farin ciki kuma na bu kowa murna tunda ya zamanto cewar abu ne na alheri ko ya makon ya je ya auro wata wacce ba a san asalin ta ba gare yan uwarsa tuwona maina kuma nama na kuma miya ta sha Allah masha Allah masha Allah yawa Fadila kawo baban na kuruwa mana ku yawa sani na gajiya ya karatu Allah ya taimaka ice ko ana karatu ana yi kawo to masha Allah masha Allah a kokarta insha Allah yawa a bada himma a bada himma yawa sannu ina shi Salman din kawo yanzu nan ya dan fita okay gaskiya ne ina buƙatar ganin sa yanzu nan ai babu wani matsala yanzu nan zaka ganshi saboda yanzu nan ya dan fita yace bari ya je ya dawo yana yin haka kai kuma ka bullo shi yasa ma baku hadu ba amma yanzu nan zaka ganshi ai ba nisa yayi ba to masha Allah masha Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam ta sai ka kare shi na ba an je yake cewa yanzu yake cewa a nemo ka nace ai ba nisa kai ba rauni kawo ai fialo na gajiya ai fialo ya gajiya an wani lafiya ai ba ma nisa ne ba ina kofar gida gajiya ai abinda nake gaya masa kenan nace ka ce yanzu zaka je ka dawo ashe ba mu magani kana fita shi kuma yana shigowa to Hajiya batun bikin ya tsare-tsaren bikin da aka tsara kamar yadda aka tsara shi yana nan shirye-shiryen da ake ta yi kenan dama bari ne sai ka zo sai shi kuma ya ƙara jin yadda masha Allah masha Allah na ji dadin wannan na ji dadin lamarin nan masha Allah ai sai kai masa bayani da bakinka to Salman Hajiya wai batun wani aure naji ana ta yi aha wace irin magana kake magana bikin kuma na da Fadila ko muna ta shirye-shirye Hajiya aure na da Fadila fa Hajiya Fadila fa kanwata ce Hajiya kuma Hajiya Fadilan nan fa ba soyayya muke ne ke Fadila me yasa ba za ki gaya musu ba ki gaya musu ba soyayya muke ba a ba kawo to duk da kanwarka ce
ai aure ya hada gaskiya kawo ni wake ka tambayi fadilan kawo a ba kawo dan bal ya hakuri kawo wallahi tallahi fadila kanwa ta ce ga tana hajjia kuma yanzu magana aure ni ban sani ba sai a ce za a yi mun auren dole haji hajjia gaskiya ni magana gaskiya a ba hajjia kin ji dan zamani go gaskiya a ba kin ji dan zamani Allah shirya iko sai Allah kin ji dan zamani ko ka duba dai kaga irin wannan amma ka gane duk ya gama wannan fiske-fisken nashi mu dai ba dai mun yarda mun amince za a yi ba to shikenan zai ma dawo ya yarda gaskiya ne ai ta yaro kyau take ba ta garko gaskiya a'a ka ji shi yadda yake ta wannan inda yake shiga ba nan yake fita ba saboda shashancin banza amma za mu gamu da shi ai ba komai ka kwantar da hankalin ka jairi za mu daidaita insha Allah wannan zai yadda ai matan mutun kabarin sa Allah ya ce sai an yi duk ya gama wannan abubuwan zai dawo ma a daidaita gaskiya ne yawa to ni zan koma to zan koma to shikenan shine ba kama sha ruwan ba a na sha a gida ba matsala kake dawo ai shikenan ka gaida gida iko sai Allah ina al'amari sai mutum mai yi fadila ki haƙuri ki kwantar da hankalinki idan Allah ya ce za a yi wannan abin za a yi shi kin ji ko yawwa duk zai ga matsalle-tsallensa ba dai mu muka haife shi ba babu wani abu yawwa Allah zai tabbatar da Wai ke ke san abin da Hajiya suke kullawa kuwa? Na sani ma. Cewa fa suka yi za su hada mu aure. Na dauka wani gagarumin tashin hankali ne. Ke fa ba su na kike ba. Idan kuma ba hakan ne a raina ba fa. Ai hakan ne ma a rai. To gaskiya ka saba lamba. A shekarar 2023 an yi wani masoyi wanda ya ba da rayuwarsa, lokacinsa, tunaninsa duk domin biyan bukatarsa. Haba sadan masoyiyarsa. Dama baka mutu ba. Ba za ki iya kashe ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, kuka dalla. Abin da kika yi ya burge ni. Kai wani irin mayar soyayya ne? Dan mutum farai fa kika cika wuka fa. Majnun Salma. Ta dalilin kallo na kaje ka fadi. Har wasu suke yi maka dariya. Na'am. Shi yasa na dawo na baka wannan amma ba soyayya ba. Wai yanzu kina nufin kin anshi soyayya ta. Kware da gaske. Ya fuskanci hukunci. Kala kala amma duk ya dau hakan a matsayin jarrabawar soyayya Majnun Salma zan keta ma hannu mashiryin shirin Khalifa Topsy wanda ya bada umarni Rabi'u Tukala kin san irin tsana da kiyayya da kauki Salma ta yi wa abokina Salma gaskiya Salma kana san abin duniya zai dinga zuwar muku a tashar Sharafi 24 TV dake kan YouTube channel kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar karara Majnun Salma yaki ya soyayya ni zani dai da mara kuma gani zani shi so bai dubun makami nazari dai ya kai makami haka kuma baye bi dardari ni sifat sakan zuwa fini na san da so shi ne mafari idan nake bin sa kwana ki sari san can zuci safar masoyi ta kaki ko sai ya saka kai nayi biyaki ya so zai zama sarki ka go kuwa baya zama sadauki majino da kace mina kanki kai na fansa ni gareki kaunarki take sakari